soyayya ga kuma biyayya ga ainihin kasar mu yayin da zamu dauki national anthem insha Allah sai mu ainihin tsaya a tsayin kan kafafun mu domin nuna biyayya da soyayya ga kasar mu Nigeria. After the count of three, we're going to take the national anthem from DJ MZ. 1, 2, 3. Thank you. Dalla, but Nigeria, you go better, you go better.